Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci da fatan mun tashi lafiya. Kada ku manta kuna yake wani hannun injiniyarin arewa kwamfuta. Insha Allah a cikin wannan bidiyon akwai wani albarshi da nake so muku. Kamar cewar Nigeria sun riga sun yi launching din ainihin Naira a cikin Binance. Yanzu za ka iya ka siya Naira kuma ka iya transaction ka siya abubuwa da ita ba tare da ka samu problem ba. Kamar yadda aka hana mu crypto, to da yiwuwar insha Allah za mu koma muna yin harkar digital money. Ma'ana digital marketing insha Allah. Insha Allah in ka biyo na a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka ga Nigerian money a cikin Binance. So just kawai ka zo P2P ka taba P2P kamar nan gurin. So idan ka duba nan gurin idan ka zo kan wannan Nigerian, saboda an riga an yi Nigerian money ya kai almost kusan 3 years or 4 years ba mu riga mun juyo shi ba, saboda su Binance sun san za mu iya kuma suke mana coin din nan. Kawai sun mana kawai kuɗi ne ake so a sa liquidity ba ai ba. So in ka duba ga anan gwamnati Nigerian za ga bani leaks, zai bani leaks in abubuwan da zan iya in P2P in siya in yi waye. Sorry ina da problem network, ko ka ga na shiga BM ma bai fito, bari mu gani, bari go back, bari sake shiga Binance din ta da za ka ga ya abun yake kasancewa. Yau da ga da Nigerian ta riga ta pumping, za ga Naira ɗaya ta kai adadin 2000 har ta riga ta dropping kamar yadda kasan dai irin BNB USDT na yi. So insha Allah Nigerian currency zai dawo ya rike karfi shi ma insha Allah ya zama strong money. So bari ka gani mu zo ainihin P2P, mun shiga P2P, kaga farashin ai dollar anan ko 600 da naira 60, 600 da naira 92, sorry 192 ko. To bari mu zo kan Naira, wannan ce NGN, Naira Nigerian money. Wow, wonderful. Kaga kwandala ɗaya ka ganta ko? Ka ganta? Za ka saita da Naira, za ka saita Naira. So ka gani? Kaga P2P? Gashi nan kana ganin mutane gashi nan a P2P suna sayawa. Gashi nan kana gani, za ka zo kai cash, ka gani? NGN Nigerian, kaga nan ta kai nan ta kai 1 Naira ma tukuna. Ka gani 1.0 wani abu. Wanda suke da za su yadda haganta Naira ɗaya da wani abu. To yanzu haka nan Naira ɗaya na kake gani ko? Za ta koma Naira 3, 4, 5, 6, 7 har ta kai irin dola ɗaya. 1 Naira ta kai darajar 1 dollar. So abin da ke so da kowa nan ba ku kokari ku dinga trading. Dan haka za mu je cikin trading mu ga wannan rawa Naira da ta taka da kuma yaushe kwanaki na aka launching ɗinta. Kawai za mu zo nan gurin misali mu taba kamar haka. Yanzu abin da zamu yi kamar da muke kiran coin a nan gurin a trading, za mu kira NGN. Wow, NGN. Okay, sorry, bari mu kira ta da babban baki, NGN. So kaga Nigerian in USDT, Nigerian money in USDT kana ganin ta Naira 700 da hadda Naira 5. Kenan ma a yanzu Nigerian money kwaya ɗaya ta kai me darajar da ta kai kusan ta wuce ma 1 dollar. Sai ka taba kamar haka. So babu sai ka zo nan gurin gashi nan NGN, sai ka taba ta kamar haka. To ka ganta na ko? Stable dollars ce, ka ganta na da take tafiya, kalla ta gani. Ka gani? Ka ganta na stable money ne, ka gan shi? So abin da nake so da kai bara mu je irin haya din nan gurin mu je. So an riga an yi launching din ta almost Naira 2,596. So in ka dura nan gurin ga ta nan ta kai 400 Naira. Bari mu da irin 1 week. 1 week ta kai 710. Ka ganta nan tana tashi, ka ganta take miƙiya, ka ganta 710. In ka duba nan gurin bara mu sake dawo 4 hours ago. 4 hours ago kaga ta kai 685, ka ganta ta kai 700 wani abu. So dole idan kana so ita ma nan normal za ka iya siyanta, ka je ka yi transaction, ma'ana ka soya abu, kai abun ya bada joy. So bara mu je mu ga ainihin liquidity da kuma sauran wani information nata. So idan muka zo nan gurin muna so mu je irin information, za mu ja sama mu ga kwaya nawa aka yi. So market cap mu in ka lura nan gurin muna da 67 billion 584 million and 579 millions of nairas. So circulating supply akwai 67, and then total supply tana nan 69. So 67 ta tabbata 7 ta 6 ta tabbata 6, 7 into 1 muna da me? Muna da 2. So kaga haka dai mutane sun siye ta, kawai in ce maku gaba daya sun siye ta sosai. So idan ka riga ka zo nan gurin zaka karanta gani announcing waye joy sun riga sun yi shi tun kafin lokacin, ka ganta nan ko 2014 aka yi ta, tun 2014 aka yi ta.
amma ba ta fara aiki ba, still sai yanzu ta fara aiki. In ci kusan a wannan August ma ta fara aiki da za ka iya transaction da naira mu. Don haka da na so in ce da a ce ni wani ne zan iya ba da shawara lokacin da aka yi eNaira. Sai in ce tun lokacin da aka yi eNaira wannan kuɗi da aka ba bankuna, bai kamata a ce an creating sabon kuɗi an ba bankuna ba. A ƙirƙiri wannan kuɗin na Nigerian money a zo a yi shi in crypto. Bayan an riga an zo an yi shi in crypto, sai me za mu yi a nan gurin? Sai mu zo bayan mun yi shi in crypto haka, za mu zo mu yi shi kamar in crypto bayan an riga an yi in crypto. So za a zo a yi shi a ce an riga an ba da airdrop, wanda wasu ƙasashe da dama za su samu airdrop. Musamman in kana Najeriya ka bude a baka 1000 naira ko 500 naira, in wani ya bude a bashi mai 250 ko a bashi 500 naira daga wani outside country. So idan aka wani airdrop, mutane dole za su san naira, bayan sun san naira kuma a dinga P2P ana siyanta. Yanzu ya takaice za ka iya yin P2P ka siyo naira da kuɗin ka naira kamar da su in naira, kuma ka zo ka siya su in Bitcoin ko Ethereum ko wani UST ko da sauransu. Musamman tun daga anan gurin a ƙasashe da yawa da suke da coins, za ga Binance dole in kuna nan kuna trending, za ku ne the best, za ku coin na nan gurin za gan shi. Kamar lokacin da yake anan gurin za ka zo ka samu bayan Solana za ka iya samun mai DAI, USDT, BTC, BUSDT, BNB, Ethereum, NGN, sai kuma Solana. So yanzu kaga kenan mun riga mun samu wani matsayi anan. Nigerian money ya riga ya shigo gari, za a fara trading da shi. Ko yanzu kana bukata za ka je ka siyo naira, kai P2P ka siyo naira. Da haka za ka iya ganin in ka zo yadda ka san ka saba P2P, ka ganta gashi 99. In ka je kasa za ka ta kai 1 naira to 1 naira. So idan ka siye ta ma yanzu naira din, za ka iya holding in kita pumping sai ka saida. Kai abun make me joy, abin zai ba da ma'ana. Ya kamata a ce gaskiya kuna yawan trading, ma'ana kuna trading in naira, saboda in ana trading in naira mu yanzu za mu dinga samu mai naira kuɗin mu na Nigeria zai dinga pumping. Yadda ake comparing in $1 da naira, so nan gaba za ka yana comparing in dollar da irin wasu kuɗi. A ce dollar ɗaya ka ji kaza ɗin nan insha Allah. Saboda idan mun saka ma Najeriya za mu yi, muna da mutane da suke ainihin investment, muna da mutane da suke ainihin neman CryptoCurrency, suke neman ilimi akan shi kuma sun san ilimin sa. Duk abin da muke gani tun haka ka ga Binance, ta ga Binance ta zo ta yi mana wannan NGN din, ba a yi launching ba tun 2014, amma yanzu an riga an launching. Za ka iya ka sayi naira ka kuma zo ka sayi USD. Misali ka zo trading, ba trading ba, naira kake da ita, za ka iya sayan BNB da ita, za ka iya sayan USD da kabara ga NGN. Kaga ta fito a nan gurin NGN, USD NGN, ka ganta nan kudinta 704.8, da 0.5, kaga ta dan faɗi mako. To idan ka kuma za ka iya in ka siye ta, in ta tashi kana so ka sai, za ka iya sai da ta zuwa mai USD kamar da dai kake san coin ya tashi. So duka dai na kama ƙarshen wannan bidiyon. Insha Allah inda akwai wani update zan dawo muku update. Radio Computer sign out.